Rahmaniya ne Musical Sound Studio. Rayuwan ƙauye da daɗi zan wuce gona ɗauro kara. Rayuwan ƙauye da daɗi zan wuce gona ɗauro kara. Rayuwan ƙauye da daɗi zan wuce gona ɗauro kara. Gana ɗan ƙauye a gona zan wuce daji in sha hura. Dambu ɗan ƙauye a gona na godi ɗan ƙauye a gona juga ɗan ƙauye a gona. Ɗan gaye na birni na shigo ƙauye da kokara. Ga mu 'yan ƙauye a gona mu gangara banna mu sha ruwa. Yau ga ɗan ƙauye a gona yana ta yin aiki da shanu. Ga mu 'yan ƙauye a gona mun haƙo doya da gwaza. Ga mu 'yan ƙauye a dauji muna ta yin noman abinci. Gani ɗan ƙauye a dauji na fi ɗan birni a titi.